Taju ne Yaqub ɗagun almai muruwa. Daga gunceto na rai a cikin ruwa shi ya wuce kushewa. Dama sunnar su ce ceton bayi ba sa gazawa. Baban Sharfudini Sayyidi Yaqub na da girma. Baban Sharfudini Sayyidi Yaqub na da girma. Yau ba mu san kamar ku ba kun daraja da cikar muruwa. Shaidai Ali Tajuddin matsayin ku yana da girma. A cikin zuriyar gidan Taju kun san ba sai na faɗa ba. Da akwai wasu nan musamman su ne masu cika ta haiba. Sharafuddini da 'ya'yansa zan jero su ba zan rufe ba. Rana da wata da taurari su ne duka ba da wai ba. Ranar alzakzaki shi ne jikan Zahara Karima.